Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa Tech. A yau mun zo muku da abu mai matuƙar amfani, application mai matuƙar amfani, wato application ɗin banki. Yadda za ku haɗa application ɗin bankin ku kamar na su opay, mutane su ringa sa kuɗi, su ringa cirewa, su yi kaza su yi kaza. Ku sani wannan fa ba wani babban abu bane ba, ba wani abu ne mai wahala ba. Ku sani cewa fa haɗa kamfanin banki ko irin online payment haka ba wani babban abu bane ba. Kawai zaka je ka rijistar kamfanin ka ne, sannan kuma ka zo ka ƙera, sannan ka fara samun mutane. Ga masu so su iya haɗa wannan application ɗin bankin, za ku iya tuntuɓar mu. Muna da WhatsApp group da muke koyar da yadda ake irin wa'innan abubuwan. Kawai zaka je kan WhatsApp, zaka je in a YouTube kake kallon wannan bidiyo, zaka je wajen link ka danna akan WhatsApp group link ɗin mu, zaka yi joining. Sannan kuma idan a TikTok kake kallo, ka je YouTube ɗin mu Tech, ko kuma Instagram account ɗin mu, shi ma za ka ga link ɗin WhatsApp group ɗin mu, shi ma ka danna akai, direct zai kai ka. Kun gode. Sannan kuma kada ku manta ku share wannan bidiyo. Wannan channel ɗin tamu za mu ringa kawo muku yadda za ku haɗa irin naku application, games, website da sauransu. Mun gode.